A wannan bidiyon za mu kawo muku jaruman Kannywood mata uku waɗanda suka fi kuɗi a 2024. Jaruma ta uku ita ce Hadiza Aliyu Gabon. An haife ta ne a 1st June 1989 a jihar Libreville da ke ƙasar Gabon. Tana da shekaru 35 kenan a duniya. Ta yi karatun firamare da secondary a Libreville, sannan ta fara karatunta na law a jami'a, inda wasu dalilai yasa ta daina. Ta je ta yi diploma a fannin French language education. Bayan Hadiza Gabon ta dawo Najeriya ne ta fara harkar fim kai tsaye ta hanyar Sarki Ali Nuhu. Hadiza Gabon ta fina-finai da dama kamar su Yar Maye, Umarnin Uwa, Fatakin Dare, Aisha Humaira, Ali ya ga Ali, Indon Ƙauye, Basaja Gidan Yari da dai sauransu. Sannan Hadiza Gabon ta karbi award da dama kamar su Best of Kannywood Award 2013, kuma ta ɗau City People Entertainment Award 2014, Konkwasiya Award 2013, African Hollywood Award 2017 da dai sauran waɗanda ba a faɗa ba. A bayan fage Hadiza Gabon tana sana'o'i da dama, amma an fi sanin ta da sana'ar kayan sakawa irin su shadda, atamfa da dai lesussuka. Hadiza Gabon tana da YouTube channel wadda take da mabiya sosai, inda YouTube channel din take kawo mata kuɗi masu yawa a duk wata. Kimanin dukiyar Hadiza Gabon zai kai misalin 1.1 million US dollar, inda a naira kuma za ta kama kimanin 1.5 billion naira. Jaruma ta biyu ita ce Rahama Sadau. An haifi Rahama Sadau on 7 December 1993, inda shekarunta zai kama 31 kenan a duniya. Rahama Sadau ta yi firamare da secondary ɗinta a jihar Kaduna, inda kuma ta yi karatu a Kaduna Polytechnic. Bayan haka ne kuma ta je ta karanci Human Resources Management a Cyprus. Rahama Sadau ta fara harkar fina-finai ne a 2013. Ita ce jaruma ta farko da take yin Kannywood, Nollywood da kuma Hollywood. Rahama Sadau ta yi establishing ɗin kamfanin shirya fina-finai nata na kanta mai suna Sadau Pictures. Sannan Rahama Sadau ta yi manyan fina-finai da dama kamar su Huda Hafiz, Chief Daddy, 0 Hour, Aljannar Duniya, If I Am a President, MTV Sugar Naija, Son of the Caliphate, Sabuwar Sangaya, Jinin Jikina da dai sauransu. Sannan ta karbi manyan award irin su Best Actress Kannywood 2014, ta dauka kuma a 2015, ta kuma dauke shi a 2016. Sannan ta samu Best African Actress a 2017, ta kuma karbi Best of the Nollywood 2017, kuma ta dauki the Future Award Africa. Ta kuma dau Toronto International Nollywood Festival. Kiyasin dukiyar Rahama Sadau zai kai kimanin 1.6 million dollar, inda za ta kai kimanin 2.72 billion naira. Sai jaruma ta ƙarshe wadda ake tunanin ta fi kowa kuɗi a masana'antar Kannywood a cikin mata ita ce Nafisa Abdullahi. An haife ta ne on 23 January 1991. Tana da shekara 33 kenan a duniya. Ta yi firamare a Air Force Private School, ta yi secondary a Government Girls Secondary School a Abuja. Kuma ta kammala digirin ta a Theatre Art a University of Jos. Sannan ta karanci photography a Ingila. Nafisa ta fara sana'ar fim ne a 2010 at 18 years old. Ta yi fina-finai manya kamar su Yar Agadas, Blood and Henna, Dan Marayan Zaki, Ummi, Sai Wata Rana, Madubin Dubawa, Baiwar Allah da dai sauran. Sannan ta ɗau award da dama kamar su Best Actress of the Year 2013, sannan ta ɗau Best Actress of the Year 2014, sannan ta ɗau MTN Award, kuma ta ɗau Best Third Actress Award a 2017, kuma ta ɗau Hollywood Afro Award. Nafisa Abdullahi, kamar yadda bincike ya nuna, tana da wani kamfani da take buga kayan cosmetic a jihar London. Kiyasin dukiyar Nafisa Abdullahi zai kai kimanin 2.1 million US dollar, inda za ta kai kimanin 2.570 billion naira.